Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe wallet guda biyu cikin sauƙi, Trust Wallet da MetaMask. Za ku kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe saboda bidiyon yana da matuƙar muhimmanci kuma zai iya yin tsawo sosai, kuma zan muku bayani step by step yadda za ku ɗauko shi har da yadda za ku buɗe shi. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Abu na farko da kuke da buƙata, za ku shiga cikin Play Store ɗinku ne. Bayan kun shigo cikin Play Store ɗinku sai ku rubuta Trust Wallet kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗin nan. Trust Wallet gashi nan kamar yadda kuke gani, Trust Wallet kun gani, to sai ku taɓa kan alamar search ɗin. Mu fara da Trust Wallet tukunna, sai mu taɓa kan alamar daidai na wajen da aka rubuta mana install ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Sai kuma na gaba kafin wannan ɗin ya gama yi, za ku iya yi dukansu a lokaci ɗaya. Sai ku rubuta MetaMask. Yanzu za mu rubuta MetaMask kamar yadda kuke gani. Za mu rubuta MetaMask kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani Meta, gashi nan mun rubuta Meta, sai mu rubuta Max. Kun gani MetaMask, to sai mu taɓa kan alamar search ɗin nan. Gashi nan ya bayyana MetaMask Crypto Wallet, MetaMask Web3 Wallet, to sai mu taɓa kan alamar installing ɗin nan. Insha Allah kuma zan muku bidiyo akan yadda ake buɗe Phantom Wallet, Tonkeeper, Bybit, duka dai exchangeoji. Insha Allah zan nuna muku. Yanzu abin da ya sa muka fara da MetaMask saboda kun ga su basu da buƙatar KYC ko backtrace ɗinku za ku adana. Insha Allah to gabaki ɗaya a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake yi. Bari mu koma mu ga Trust Wallet ɗin ko ya kusan fita. Bari mu koma, gashi nan Trust Wallet ɗin babu network sosai, amma dai nake gani har ya kai wajen 26 ma. Zamu ɗan jira shi ya gama yin loading. To yanzu bayan ya gama installing ɗin Trust Wallet, Crypto and Bitcoin Wallet, to sai mu taɓa kan open ɗin nan daidai na wajen da aka rubuta mana kan open ɗin nan. Za mu taɓa kan open ɗin nan. Gashi nan yana yin loading. Tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading saboda a wannan channel ɗin insha Allah zan muku step by step ne. To gashi nan ya kawo mu fuska nan wajen, gashi nan suka ce create new wallet, nan kuma suka ce I already have a wallet. Nan abin da suke nufi, in kaman kana da backtrace ne, kuma idan kana da wallet sai ka taɓa kan DD na biyu nan, idan kuma baka da shi ka taɓa kan create new wallet nan kamar yadda kuke gani. Yanzu to a daidai na wajen za su buƙaci ku saka finger ɗinku ko kuma pin ɗinku. Yanzu to za mu saka pin ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu kuma yin confirming ɗin wannan pin ɗin namu. Gashi nan suka ce scan your finger or face, to sai mu taɓa kan confirm ɗin nan mu saka finger ɗinmu. Yanzu gashi nan wallet ɗinmu yana ƙoƙarin creating, za mu ɗan jira shi ya gama yin creating. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To fuska na gaba da zai nuna muku shine wannan, sai ku taɓa kan alamar skip ɗin nan. To bayan kun gama yin skip, to gashi nan yanzu mun riga mun buɗe wallet ɗinmu, amma wallet ɗinmu bai dawo active ba. Ga wani setting a daidai na wajen, alamar setting a daidai na wajen, to sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi sai ku janyo ƙasa. Ina sa ran kamar a nan wajen ne, sai ku janyo ƙasa. Ga daidai na wajen da aka rubuta muku security nan, to sai ku taɓa kan shi. Sai ku saka wannan finger ɗin naku ko kuma ku saka wannan pin ɗin da naku kuka ƙirƙiran nan. Gashi nan yanzu da muka saka, to sai mu zo mu duba, mu taɓa nan wajen, okay. Sai kun ɗan yi haƙuri kaɗan. Yanzu to gashi nan alhamdulillah mun gama ƙirƙiran wallet ɗinmu, amma yanzu wallet ɗinmu bai dawo active ba, saboda a haka ko da mun rasa wallet ɗinmu, ko da mun saka kuɗi a ciki, to za mu iya rasa kuɗinmu. Ga daidai na wajen da aka rubuta muku main wallet nan, to sai ku taɓa kan shi. Za ku iya yin kuma add, ga gun da aka rubuta muku add wallet. Ga wani ɗigo-ɗigo guda uku a nan wajen, sai ku taɓa kan shi. Ga gun da aka rubuta muku backup now nan na biyu nan, to sai ku taɓa kan wannan backup now. To gashi nan sai ku tattaɓa wannan ɗin guda biyu, sai ku taɓa kan continue. Za ku ga wajen duhu, to za ku ga wajen duhu, ku ba abin da za ku gani saboda tsaro ne suke saka. To wannan kalmomin da suka ba ku guda 12, to shine za ku kwafa ku rubuta shi a takarda, saboda in dai har wannan kalmomin guda 12 suka
ɓata to ko dukkan abin da kuka tara a cikin wallet ɗinku to kun riga kun yi asarar shi. Sai ku taɓa kan alamar continue, to bayan kun taɓa kan alamar continue za su tambaye ku wannan kalmomin da kuka sakan nan kuka sakata wannan ɗinku, wannan kalmomin da suka baku guda 12 to za su tambaye ku a gaba, za su iya cewa menene number one, kamar yanzu kun ga yanzu sun tambaye mu menene number one, to sai mu rubuta mu gani menene number one ɗin a can wajen, to sai mu taɓa kan number one. Menene number two shi ma sai mu taɓa kan number two. Idan kamar wannan ne number three sai mu taɓa kan number three, sai mu taɓa kan number four, to ko sai mu taɓa kan alamar confirm. To da zarar kun yi daidai automatically zai riga zai yi, to a daidai nan wajen za ku ga ya rubuta muku backup, za ku ga nan wajen ya yi alamar good a taƙaice. To yanzu sai kuma na gaba, kuma hanya ta gaba da za ku ji daɗin wannan ɗin nan, za ku iya ɗaukan wannan ɗin nan, wannan backpace ɗin da suka ba ku nan wanda kuke ganin duhu a wajen nan, to za ku iya kwafan shi sai ku yi amfani da wannan ɗin da wannan da MetaMask ɗin kamar yadda za ku ga mun yi amfani da shi. Yanzu abu na gaba da za mu yi kawai kai tsaye, abin da kuma na manta ban faɗa muku ba, za ku iya yin amfani da wannan backup now Google Drive ɗin nan, za ku iya yin amfani da Google Drive, amma Google Drive gaskiya akwai risk, ku yi amfani da wanda za ku rubuta ku adana shi akan wayanku. Insha Allah kuma zan muku kun ga ya nuna min email ɗina gabaki ɗaya, to sai na taɓa kan email ɗin da nake son na ajiye wannan backup wannan backpace ɗin. Insha Allah kuma zan nuna muku yadda za ku kwafa abu daga memory ku ɗaura shi kan waya, to zai buƙaci ku yi continue, sai ku taɓa kan alamar continue idan za ku yi amfani da wannan Google ɗinku ne kenan. Amma ni kawai misali nake muku, kawai ga shi nan za ku iya taɓa kan wannan accept all ɗin nan wanda aka rubuta muku select all ɗin nan, za ku iya taɓa shi sai ku taɓa kan alamar continue. Ga shi nan yana yin loading, za ku iya taɓa kan wannan, to da zarar kun yi wannan shi kenan. Amma gaskiya wannan akwai risk, ku yi amfani da na rubuta wanda za ku rubuta da kanku ku adana shi. To a daidai nan wajen zai buƙaci ku saka password ɗinku, to sai ku saka password ɗinku, da zarar kun saka wannan automatically zai riga kun gani a daidai nan wajen za ku ga ya riga yi. To ta yaya za ku buɗe na cikin MetaMask? Ga shi nan yanzu MetaMask ɗinmu ta gama buɗewa, to sai mu taɓa kan wannan MetaMask ɗin. Ga shi nan yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama loading. Kuma za ku iya yin amfani da MetaMask kamar yanzu backpace ɗin wannan Trust Wallet, to za ku iya amfani da shi a MetaMask, za ku iya kwafa sai ku dinga rubuta. Gabaki ɗaya zan nuna muku, za ku kalla bidiyon nan tun daga farko har izuwa ƙarshe. Kuma kar ku manta da like da sharing. Ga daidai nan waje da aka rubuta muku get start nan, to sai mu taɓa kan daidai wajen nan get start nan, sai mu taɓa kan mun yarda gabaki ɗaya. Ga shi nan za ku iya tsayawa ku karanta bayanan nan, sai mu taɓa mun yarda agree ɗin nan, agree. Ga shi nan mun taɓa kan shi, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Alhamdulillah, to sai ga daidai nan wajen da aka rubuta muku input using security recovery backpace, to a daidai nan wajen za ku iya taɓa kan na biyun nan, to a daidai nan wajen to sai ku saka wannan backpace ɗin nan guda 12 na cikin Trust Wallet da na nuna muku nan, to za ku iya rubuta shi a nan wajen. In kamar yanzu misali za su iya rubuta muku komai kamar RAM, kamar card, kamar Canva da sauransu, to duk abin da suka ba ku to za ku iya yin amfani da shi. In kuma kuna son ku bambanta wannan ɗin, ku bambanta backpace ɗinku, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku shi ma create new wallet, yanzu za mu taɓa kan create new wallet, suka ce enter a strong password, a daidai nan wajen sai ku saka strong password kamar yadda kuke gani. Wannan kawai ina muku misali ne kamar yadda kuke gani. Ga shi nan yanzu na riga na saka strong password kamar yadda kuke gani, kawai ina muku misali ne wannan. Yanzu ga shi nan, okay, bari na duba. A duk sanda aka ce muku strong password, da farko ku saka babban baƙi, na biyu kuma sai ku saka ƙananan baƙi, sai kuma ku saka alaman hash da alaman @ duk wanda kuke da buƙata za ku iya yin amfani da shi. Kun ga kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. Bari na gyara wannan, kamar yanzu zan yi amfani da Hikima Tech ne misali. Da farko zan rubuta babban baƙi kamar yadda kuke gani Hikima TV kamar yadda kuke gani, sai na rubuta alaman @ ga shi nan ga @ nan zan sa @ guda 2, sai na sa 1 2, ga shi nan sun rubuta min strong password, to sai na kwafe shi. Abin da dai ba za ku manta ba strong password shi za ku rubuta. To a daidai nan wajen sai ku kuma maimaita wannan password ɗin, suka ce confirm password, to sai ku taɓa kan if forget password, kawai sai ku taɓa kan shi, sai ku taɓa kan create password ɗin nan da suka rubuta muku, sai ku taɓa kan shi. Ga shi nan yana mana creating ɗin wallet ɗinmu. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki
su gani su amfana. To bayan ya gama yin loading, abu na gaba da za ku ga daidai nan wajen da aka rubuta muku get start ɗin nan, sai ku taɓa kan get start domin su baku back press, to sai ku saka wannan finger ɗin naku. To a daidai nan wajen za ku ga ko wajen ya ɓoye ko kuma zai iya bayyana, ya danganta ne da security wajen su. To kun ga wannan, to za ku iya kuma kwafan wannan ɗin nan ku saka shi a cikin Trust Wallet. Gunda na ce muku za ku iya yin import ɗin shi nan, gunda na rubuta muku, na nuna muku na biyu nan. Za ku iya taɓa kan continue, to za su tambaye ku shi ma. To da zaran kun saka wannan back press ɗin da suka tambaye ku daidai, za su iya cewa kamar yanzu kun ga nan wajen sun ce mu saka number 2, to sai mu duba a can wajen menene number 2, sai mu saka number 6, sai mu saka number 7, sai mu saka, sai mu taɓa kan alamar confirm. Gashi nan ma kun gani za ku zazzaɓa. In kamar wannan shine number 2 misali, sai mu taɓa kan number 2. In kamar wannan shine a number 6 ko kuma 3, to sai mu taɓa kan number 6. In kamar wannan shine a number 7, to sai mu taɓa kan number 7, sai mu taɓa kan alamar confirm. Kun gani wannan kawai da alamar na ce muku, ina muku misali ne. To da zaran kun yi haka automatically zai wuce da ku. Amma ni zan taɓa kan remain me later, in taɓa kan alamar skip ɗin nan kamar yadda kuke gani, kawai zan taɓa agree ɗin nan. Daga baya zan zo na saita duka wa'annan bayanan. To kun ga yanzu gashi nan mun riga mun buɗe wallet ɗinmu. A taƙaice dai duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Amma kafin na muku sallama, akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata na nuna muku, ban nuna muku ba a daidai nan wajen. Bari na goge wannan wallet ɗin da na wannan ɗin nan, na buɗe shi. Gashi nan yanzu na buɗe wannan wallet ɗin, na goge shi kai. Okay, bari zan taɓa kan wajen add wallet ɗin nan. Gashi nan da suka ce mana, to daidai nan wajen da aka ce muku add ɗin nan, sai ku taɓa kan na biyu. Daga back press ɗin nan, back press key, to za ku iya taɓa kan wannan back press ɗin da suka ba ku nan. To za ku, okay, security back press ɗin nan za ku taɓa ba key ɗin nan na farko dai za ku taɓa a taƙaice. To sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, sai ku taɓa kan multiple coin. To a daidai nan wajen sai ku saka wannan back press ɗin da suka ba ku guda 12 ko kuma guda 24 ko kuma guda 18. A taƙaice dai duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Peace.